hawa sayewa. Ni dai sai da ke ji tausayina. Ƙorafin zuciyar zuwa zan faɗawa ya ji ne, so ya sanya ni damuwa wa zanewa bayani. Shi so da kauna ke manta wannan bai duba zamani, ya zana manta irin halaccin da kin kai mani. Ke duba Allah, ke duba manzo, ke tausaya mani, ke duba halin da zan shiga, ke ga zamani. Na san da na sake yin hawaye a kai na kin tarwatse gawaye. Na san da cewa ne mai kilaifi, kai mantuwa nake, ke bani dama, ke ban muga mai. Na san ke rage giya ta so ta saka ni maye. Na gode Allah kina raye, kuskure na gane, ke rage kwantar da hankali. Zuciya kin ciki zan je na shaidawa a hali, ke bani dama hawa masoya, ke bani dama. Ni dai sai da ke